Inna lillahi, an sake kaiwa gwamnan Borno Babagana Umara Zulum hari yanzu nan. Sai ku gyara zama domin jin cikakken rahoton nan. Yadda mayakan ISW suka kaiwa tawagar gwamnan Borno hari. Wasu mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaka da kungiyar IS sun kashe jami'an tsaro 15 a wani kwantan bauna da suka yi wa tawagar gwamnan ta jihar Borno. Daga cikin waɗanda suka rasa ransu a wannan hari akwai 'yan sanda 8 da sojoji 3 da kuma 'yan ƙungiyar 'yan sintiri da ke tallafawa dakarun gwamnatin wato civilian JTF hudu. Gwamnan jihar ta Borno Babagana Umara Zulum da tawagarsa na kan hanyarsu ne ta zuwa garin Baga a lokacin da aka kai musu harin. Wani ɗan banga da ya nemi a sake sunansa ya shaidawa BBC cewa ya ga gawar mutum 14 a asibiti da ke garin Manguno. Akwai dai mutanen da suka samu raunuka daga cikin tawagar gwamnan yayin da kuma maharan suka kwace ababen hawa da dama. Wannan lamari dai ya faru ne a yayin da jami'an gwamnatin ta Borno ke ziyara a yankin da abin ya faru domin kammala shirye-shiryen mayar da 'yan ainihin garin na Baga matsuguninsu bayan sun shafe shekara da shekaru ba sa garinsu saboda rikicin Boko Haram. Ba wannan ne karan farko da aka taɓa kaiwa tawagar gwamnan Zulum hari ba, ko a kwanakin baya ma an kai masa makamancin irin wannan harin, abin da ya sa har gwamnan ya ce ana yi wa ɓangaren tsaro zagon ƙasa. Gwamnan Zulum ya shaidawa BBC cewa akwai buƙatar shugaba Muhammadu Buhari ya san cewa zagon ƙasa ake yi ƙoƙari a gwamnatin nan tasa na wanzar da zaman lafiya a yankin da ya shafi sama da shekara 10 yana fama da ta'addancin. Harin na wannan lokaci da aka kai wa ayarin gwamnan ya sanya shakku a zukatan mutane akan makomar 'yan gudun hijirar da ake son mayar da su garuruwansu na asali. An dai shafe shekara fiye da 10 ana fama da hare-haren Boko Haram, kuma matsalar har ta kai ga yin naso zuwa wasu ƙasashen da ke makotan Najeriya kamar Kamaru da kuma Chadi. Rikicin na Boko Haram a yammacin Afirka ya yi sanadiyar mutuwar mutum fiye da 30,000 tare da raba wasu miliyoyi da muhallansu, musamman a ƙasashen yankin tafkin Chadi. Babu shakka dai, kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya dai an taɓa kaiwa gwamnan nan dai Zulum irin makamancin wannan harin a hanyar da ya tasa ta Baga. Shin wannan hari da ake kaiwa gwamna Zulum idan ya nufi Baga, shin menene yake faruwa ne? Shin jami'an tsaro ne isassu babu a wannan gurin, ko kuma yaya? A'a, ko kuma maganar dai da gwamna Zulum yake yi ita ce take neman tabbata na cewar ana yi wa tsaron Najeriya zagon ƙasa. Babu shakka wannan ba ƙaramin abun mamaki bane ba a ce tawagar gwamna guda an kai mata hari kuma an kashe wasu daga cikin jami'an tsaronta. Babu shakka wannan zai iya sa shakku a zukatan mazauna wannan gari, waɗanda ba su da wani security wanda zai kare su. Haka zalika su kansu waɗannan 'yan gudun hijira da ake
ƙoƙarin a mai da su matsuguninsu wato mahallansu da suka baro tun a lokacin da Boko Haram ta kai wani sumaman hari na tsawon shekara 10 kenan yanzu haka. Babu shakka wannan lamari abin dubawa ne. Allah Ubangiji dai ya sa mu gama lafiya. Waɗannan da suke tada tarzoman nan Allah ya nufe su gane gaskiya, idan ba za su gane ba kuma Allah ga kanan ga su. Ubangiji ka ci gaba da kare mu. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai kawo muku labarai da dumudumin su da kuma bidiyoyi. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun wasu labaran da dumudumin su da zarar mun dora za a sanar da ku. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron wannan gawurtacciyar tasha tamu da kuke yi a koyaushe.